Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatib wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko dai ina yi wa wanda suka zo nan wajen na field trip, ina yi wa daktoci da profesoshi da suke nan waje tare da ɗalibai da waɗanda su mahalatta don ƙarin samun bayani da kuma ƙara ƙwarewa a cikin magungunan gargajiya da sauransu. Baki da duk wanda aka gani a nan wajen ba shakka cewa ya san me yake yi kuma ya sannan yana neman ƙarin sani akan abin da ya sani, ba wai bai sani ba. To ni yanzu da aka yi cewa profesa ne da an tsaya a malam ɗin ko sadiq ko dakta ai ya isa, ba sai an ce profesa ba. Da farko dai na zo daga jami'ar Khairun ne, wanda aka fi sani da Khalifa Isyaku Rabiu University, wacce aka kirkire ta a cikin shekara ta 2022 a wannan gari mai albarka. Wannan jami'a ta zo da abubuwa sababbi waɗanda ba a saba ganin su ba a jami'o'i masu zaman kansu, tunda ta zo ta buɗe wasu cibiyoyi waɗanda wacce dai ta fi alaƙa da wannan ita ce cibiyar da take suna da turanci ake kiranta Khairun Center for Indigenous Knowledge Systems. Wato cibiya ce wacce take duba duka waɗanda suke da ilimai waɗanda suke na asali. So, tana tattara bayanansu sannan kuma tana zuwa ta sadu da su, ta magana da su, ta duba abubuwan da suke da su, saboda in ba a yi haka ba bayan da za a yi mu dawo da wasu abubuwan mu wanda za a amfana da su na asali wanda muke da su. Wannan iliman kuma dai turawa sun zo sun ebe su, sun je sun canja su, sun zamanantar da su, ko na ce sun amfana da su, wanda mu kuma ya kamata ce mun amfana da su sama da su. Duk da cewa dai ba a samun goyon baya yadda ya kamata na gwamnati da kuma sauran mutanen gari waɗanda za su goye baya a samu alheri a cikin waɗannan abubuwa. Da farko dai mun duba, mun yi taro a cikin jami'a wanda ya tattaro duka waɗannan masu ilimai na asali. Mun tattaro su, mun yi ma'amala da su, mun yi taro na farko da su, wanda waɗannan abubuwa da za a yi dole ana buƙatar kuɗi. To ba za a samu wannan kuɗi ba kuma sai ka fara yin wani abu a jami'a, sannan za ka duba ka kai kasashen waje, tunda muna da alaka da sauran jami'o'i na kasashen waje wanda za su iya sosin, tunda su suna da buƙatuwa da waɗannan ilimai da ake samu na asali wanda ba su da su, da aka yi mu muke da su kuma. To wannan dole shine ya zama cewa sai muna bi yawo, muna bin ku, muna zuwa, muna ganin menene ma asalin waɗannan ilimai yaya suke, kuma ya za a yi mu samo su, mu tattara bayanai, mu watsa, sannan kuma a samu abubuwan da za a samu na kuɗaɗe, na ci gaba, na goyon baya. Insha Allah sai a ƙara tabbatar da wannan ilimai. So a magana ta biyu kuma shine a taron da muka yi mun gayyaci masu ilimai na gargajiya da ilimai wayanda suke na sana'o'i irin kamar su rini, irin su jima